Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Ranar 14 ga watan 11, 2020, misalin karfe 8 na safe, mun samu korafi daga sabuwar gandu akan cewa wasu matasa sun shiga wani gida, sun yanka matar gidan, sannan kuma sun jefar da ita a toilet, sun sace motar gidan Bayi Pontiac sun gudu da ita. Wanda bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Pop Ada, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Musa Umar, tare da basu umarnin a kama waɗanda suka yi wannan aika-aika. Sun shiga aiki ba dare ba rana, wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu bayan kwanaki 32 muka kama su ranar 16 ga watan 12, 2020, wanda za ku ji daga bakin su yadda suka aikata wannan aika-aika. Me sunanka? Sunana Al'amin Muhammad Bello. Shekarunka nawa? Shekara ta 20. A ina kake da zama? Kaduna. To ba mu labari ga ka a Banfai, me ya faru? Mun shiga gidan Isra ni da abokanai na. Na'am. Sai su ne suka tare mana kofa, sai ni da Yusuf muka shiga cikin gidan. Ina Yusuf? Tashi nan. To ina jin ka. Bayan mun shiga gidan sai ni kuma na ɗauki kiɗin mota, muna ƙoƙarin fita tare, sai ta yi siran ta cimo wannan. Jiyo wanda zan yi shi kuma wannan sai ya buga mata wuka. Sai muka ɗauke ta muka sata a cikin dole, sai muka fito muka tafi. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji yayi bayani, tuni bayan mun ɗauke ta mun kai ta asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda daga baya aka mai da ita babban asibitin Malam Aminu Kano, wanda Ubangiji Allah ya taimake mu an mata aiki da dama, yanzu haka ta fara samun sauki. Su kuma waɗannan kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Banfai, wanda insha Allah ita ma za ku ji daga bakinta, wanda da zarar mun kammala bincike gaba ɗayan su dama sun amsa laifukan su, za mu gurfanar da su a gaban kotu domin su girba abin da suka shuka. Allah ya kiyaye. Shekarunki nawa? 20. To me ya faru? Wannan wasu ne da na sun yi kai nan sun shigo haka sai suka yi kaina da wafa, to tun daga lokacin ban ƙara sanin kaina ba. To yanzu ya jikin naki? A jiki alhamdulillah, an gode Allah. To yanzu gashi dukansu su huɗu an kama su, kuma motar da suka ɗauka a gidan an samu ta a Kaduna. Yanzu ya kike ji a ranki? Gaskiya ina jin daɗi sosai. Me za ki ce da hukumar 'yan sanda? Ina godiya sosai da hukuma. Sannan kuma ina fata a ji ma haƙƙina kan abin da suka yi. To Allah ya sauke. Amin ya